An daina karuwanci a titi, yanzu subscribing ake yi. Na ce ko? Ta ce bari in turo maka wani site. Sai na sa wani ɗan hizba na ce da Allah je ka kai rijista ana. Da ya je ɗan hizban ya shiga, sai aka buɗe masa, aka ce ba da 5,000 na membership. Sai tura 5,000 sai aka yi subscribing sai aka bashi sai ya shiga aka ce you are welcome now, you are now member. To da member din kuma akwai group caca cikin group din. Sai aka ce ina yake so a saka shi kuma a ciki. Shin dan luwaɗi ne shi ko dan maɗigo ne shi ko kuma dan zina ne? Zinan ma babi uku, da matan aure yake so yayi ko da ƴan mata ko da zawarawa. Sai ce a shi bangaren zina. To sai aka bude masa nan. Aka ce to sai an yi chatting da shi an ga fuskarsa. An tabbatar shi ne. Sai an yi video call. To yadda aka video call da shi aka gan shi a ce to shi kenan sai aka ce to yanzu ina yake so ya biya 30,000 na kawalci sai kuma ya faɗi inda yake so a kamar. Suna ne ya tura min su a wayata nan da hotunan matan da abubuwan da aka diyana nan yadda suka yi da ita. So da aka sai ta ce to yanzu sai ce shi matan aure yake so. Sai aka ce to yanzu akwai guda 10 a hannu, amma sai dai ya yi order 2. Sai aka turo masa hotunan matan aure guda 10, suna nan muna da su guda 10. Ta turo ta ce to sai kuma bikin a ina yake so a kai masa su. Akwai 'yan adaidaita sawun da masu motocin da su kuma aikinsu je ka can unguwar ka ɗauko wance ka kai ta can, ɗauko wancan daga can ka mai da ita gida. Akwai waɗanda suke wannan odar. Sannan in kana in baka da guri sai ka faɗi wani hotel kake so sai su buga manajan hotel ɗin sai su yi maka oda. Muna son ɗaki mai lamba kaza za mu kai wata yarinya. In kaga sai a ce maka to shikenan yanzu ka da ka je reception kawai a baka mukulli tana nan tana jiran ka a ɗaki mai lamba kaza. Da ka je reception kawai manaja sai zira maka mukulli kawai sai ka wuce sama, an gama komai. Sun biya maka hotel din, sun kama maka ɗaki, sun aje maka